mai feza ne haka anti na gode anti Khadija ayu ashe duniya da faɗi take anti Khadija ke nake wa baitoce na ta kina saurara na gashi na buga tambara da zarina da na doka na sani kina jina anti Khadija na buga hamki batona maman Hassan da Hussein Allah kara tsawon kwanan mama ga Ibrahim da Safiya da Habiba ina yi miki san barka ce kenan ku dakata yau batun na manya ne an ta ce Khadija girma ce na yi waƙar ki saboda ƙauna ce baituka na za da so ki tantance baki da tsara na sare bakin zarce da Khadija Allah ƙara kusanci a mata ai da ke ake ta kwatanci anti duniya da faɗi take anti Khadija ke nake wa baitoce na ku dakata hai na feza na fara akan hatina nake ta gara kin biya ne dole ma da daren godiya haka ne nake kin mini ranar murya ce kuma hanwa da ya gode mai san ka kaso shi duniya da daɗiya mai kin ka kaso shi duniya da faɗi kun sani haka ma na sani ni kuma ifinsa da gode Allah a kullum za ya so da darin antina kin yi min ranar godiya ta zana so gida ki duba ne ko a wagararin wanda kamar ke na faɗa da murya a waka ni gwani na bureka da pizza antina na tafi sai wata ranar mai pizza ne mai tukan ke na tsarin ki saurare ta zan soke mun make anti mai pizza ne aina gode ashe duniya da faɗi take anti Khadija ke nake wa baitoce na ashe duniya da faɗi take anti Khadija ke nake wa baito